ɗan je mu ɗan buga wasan nan da shi. Zan je gurin sinan dai alƙali. Na san shi ne kaɗai zai ba na haɗin kai mu buga wannan wasan tun da yan sa don Allah. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Amin wa alaikar salam. Barka da asuba. A barka je. Kan lafiya. Lafiya kalau. Wai wannan abin na zuwa ɗan ka gane. Da azumin? Ya mana. To me? Haba shanu. Wata ne, wannan fa rana ce fa ya tilo fa. Rana mai daraja fa, rana arfa. Amma ka zo kana ɗan musulmi ka zo da wannan abu ka ce za ka yi. Kai, ina Wa'azi za ka yi mu? gaskiya ni dai ba zan. Ba za a ji wa'azin naka ba. Ka je masallaci ka yi. Shike. Kaga, ya kana. Zo. Ka san me nake so in gaya ma? Ke ka faɗa. Yau ranar arfa ce. Ranar da dukkan ɗa musulmi na ƙwarai ana so a gan shi da tarbi, yana tasbihi, Kafiri fa. yana salati. Kafiri fa. Ni ba wannan maganin nake, ka saurare ni mana. Ko a ganka da alkur'ani mai girma kana karantawa, Ka masallaci. amma bai kamata kana ɗan musulmi a ganka da wad ba. Rana mai daraja, rana tilo, rana arfa. Kada ka manta azumi fa na Allah ne, shi ake yi wa shi kadai yake ba da lada, don caye na azumi nasa ne, shi yake ba da ladansa. Haka ne, to tun da dai ka yi min wa'azi ba ɗan ƙyaure, kuma na ji na san dai ba cuta ta za ka yi ba, bari ni ma in je in ɗauko Ƙur'ani da tarbiyyar fara lafiya. Yawwa, abin da ya kamata ka je ka yi. Na gode. Yawwa, Allah saka. amin. Ai kamata yi mutanenmu ku zama masu duba da ganewa. Rana kufa na arfa rana ce mai daraja, wacce ba kowa ne zai iya samun ta ba ya kuma samun. Ya kamata dai mu